Algaita Dubstudio. Masu burbudar fassara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Anas Tijjani Abdullahi, wannan fitar da Anas Coach bakin bata. Sako ne zan tura shi zuwa ga masana a gare ni na Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda muka saba gabatar muku da fuskocin mu a kodayaushe, to yau ma ga web season 4 ta fito. Muna kokarin gabatar ita a gare ku. Saboda haka a je a nemi wannan fasta a duk inda aka saba neman fuskocin mu a Najeriya, ko kuma a garin ku ko a kasuwannin ku, domin a zauna lafiya a ci gaba da kwanciyar hankali da kasuwanci mai lumana. Ba ma buƙatar tashin hankali ko rigima tsakanin mu da duk wanda ya zo ya kama ku akan fuskar ku, ba wa'annan dakarun ba, ko mu ce ba wa'annan mutanen ba, to ya zo da wani abu sai ku cinta lambobi domin ku sanar da mu shi daga ina yake, waye shi. Wannan fuskoci za ku same su a ko'ina a sassan kasuwanninmu daban-daban na jihar Kano. A kasuwar Bata za ku neman Sani Samari, za ku nemi Masu Doka, za ku sami Ibrahim Goro, ɗan Adamu Bata, Mansur na Bene, ko kai dukkanin ma kasuwanni da ku sani muna da wakilanmu. Ku je kasuwar Singa za ku samu Safa Singa, ku je kasuwar Kwari za ku samu Shamsu Kwari, ku je kasuwar Yan Kura za ku samu Zaba Yan Kura, za ku samu Sagir Yan Kura. Duk inda ku je mu ambata ba a jihar Kano, ku je ku tuntuɓi lambobinmu da muka rufe, insha Allah za mu gabatar da kayanmu a gare ku. Da cikin unguwanni kuma area Limi Kewa Brigade, ku je ku nemi Alfanda domin ku nemi wannan fasta a gare mu. A cikin gari area Daurayi Gaida da sauransu za ku nemi Abdul Oshiya ko ku nemi insha Allah wannan fastoci za mu shiga da su lungu da sako. Kakkace sai an kawo maka wannan fasta za ka je ka siya, a'a ka je duk inda ka saba neman fasta, ko cikin kasuwanni maka ambata, ko wani ejen naku da kasancewa ne haka fasta ka sa ya nemo maka da mallaki wannan fasta domin ka zauna lafiya. Kamar yadda muke faɗa muku koyaushe, da kasuwanci muke ba tashin hankali ba ma da buƙatar faɗa. Dukkanin da muka wannan gari muka faɗa, idan kun je ku samu ba ga lambobi nan ku tuntuɓi zuwa kasuwan bai shakundin, dukkanin su za su iya neman wakilan mu. Assalamu alaikum, sunana Kanjin Mai Profesa. Mai neman wannan fasa kasuwar ta kokoron bai yakan garjiya wurin Suleiman ko kuma Abba Dan Hujiri, da fatan in kunne ya ji jiki ya tsira. Allah ya ba mu sa'a. Abu da domin sa shi wannan fasta a gare shi. Abu Yoka a zauna lafiya. Abu Yoka Allah ya ba mu Kai, ya ne? Bako ne. Bako? Daga ina? Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila. Fanshekara? In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na fito. In kai na hudun Allah da ya auna ka wanda ya kore ka. Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer nobody can challenge us. It's INET time nobody can challenge us. Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity. Tafiyar wani tashin rushewar wani dakawar wani ci. 1977 rally. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. To aka rasa wanda zai magana da sauran Ingila baki da baki. Wanda ake sane mutu a wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki. The reason why we are here. Hello, MTN and Glo. Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan watakil babban tana gab da zuwa. Wani baba. Baba. Ai haka ni ne. kai da biya mu da kuɗi. Dole kai ne babba. Kai ne babba. Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita. Ajiye shekaru za mu gaba ɗaya gidan nan koma makaranta. Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken kwana da wuni. Daga ina? Na raka wani aljani kai nika ne bangon duniya. To kwana da wuni. Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi. Kwana da wuni. Tashi zaki ki bada kuɗi. Zaki kuɗin
fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taba shi. Kwana da wuni zubba cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da wuni sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment. Ina kuma za ka da jaka? Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya ga wasu kuɗi zai bani ma'udai zakka ce ya fitar. Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki a zahiri ya tashi ya karɓi abin? Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri laure. Yo in dai haka ne kwa kawai nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce to shi ya jawo. Amma da ni buri boko kenan to wallahi tallahi ba zai yi. Kwana da wuni labari shiryawa Sir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da wuni ba da umarni Ahmad E. Dore. Ko da tsiya ni na sai da zan in je in samu abin da nake so. Kwana da wuni. Tunda Allah ya sa na zama ɗan majalisa, to don haka yanzu a gidan nan har mai gadi kowa turanci zai ringa yi. To za a dinga zuba turanci saboda kar in je in tashi a majalisa. Aji ina kin gani duk ba zai yi fa a ce wani good go bad ba zai yi ba. Daddy. Elele. Ina yini? Lafiya lau. Are you come back from school? Daddy, ai wannan turancin da kai ai ba daidai kai ba. To da gyara a ciki kenan. Ai turancin naka ba daidai bane ga tunan ka tambaye ta. To ke da kike min dariya. Daga ƙauye muka zo ne da ke kwanda ita a birni aka haife ta. Ke ki je mu in ta yi daidai. Faɗi daidai na ji. Ai to abin da za ka faɗa. Wanda ya dace da maganar da za ka yi. Shine, are you back from school? Ke haka ne? Ƙwarai mana Daddy daidai ta yi mana. To a ina kika koya? Ɗauki ne daga Come and Learn English. Ga duk wani mai buƙatar ya iya magana da Turanci, ga littafin koyon Turanci. Daga kundin rubutun ilimi na Anas Nasir. Ga hikimomi daban-daban na koyon Turanci. Come and Learn English? Sunan littafin kenan. Sunan littafin kenan. Ka zo ka koyi Turanci. To in Allah ya da in na dawo ko ke ce Turatu uwar Turanci. Na Turance ki wallahi. Come and Learn English. Littafin koyon Turanci a sauƙaƙe na koyon Turanci manya da kuma yara. Haka zalika muna gabatar muku da kamus don Oxford Dictionary a harshen Hausa domin lakantar kalmomi masu tarin yawa na Turanci da na Hausa. Hello guys, I am back. To, yes. Me gida, sannu zuwa. Yawa. Na ji kaman wannan turancin, kai ne kuwa kai wannan turancin? Yes, I'm the one. Daughter, you and your teddy bear. To, come and learn English. Come and Learn English na Anas Nasir, littafin koyon Turanci. Da kuma kamus ɗin Oxford Dictionary a harshen Hausa domin inganta iliminku na harshen Turanci. Domin ƙarin bayani sai a kira ma waɗannan lambobin waya.
rayuwa nishadi ce, rayuwar aure kuma asalin nishadi ce. Anya. అరెగొచ్చే గులాబీలాగా నా గుండెలోతునే తాకినదే వెలుగిచ్చే మతాబులాగా నా రెండు కళ్ళలో నిండినదే ఎవరే నువ్వేం చేసినావే ఎటుగా నన్నే లాగేసినావే చిటికే వేసే క్షణంలో నన్నే చదివేస్తున్నావే ఎదురై వచ్చి ఆపేసి నువ్వే ఎదురే ముందో దాచేసినావే రెప్పల దుప్పటి లోపల గుప్పెడు ఊహలు నింపావే కుదురే కదిపేస్తావులే నిదురే నిలిపేస్తావులే కదిలే లేని వలలు వేస్తావులే ఎప్పుడు వెళ్ళే దారినే అప్పుడే మార్చేస్తావులే నా తీరం మరిచి నేను నడిచానులే అడిగొచ్చే గులాబీలాగా వెలుగెచ్చే మతాబులాగా కలపిచ్చే కలాపిలాగా నచ్చావులే భలేగా అడిగొచ్చే గులాబీలాగా వెలుగెచ్చే మతాబులాగా కలపిచ్చే కలాపిలాగా నచ్చావులే భలేగా ఎవరే నువ్వేం చేసినావే ఎటుగా నన్నే లాగేసినావే చిటికే వేసే క్షణంలో నన్నే చదివేస్తున్నావే bari dawo ta nan kun samu hoton kai tsaya kar ka tsaye da shi yalla bai kira wajen sau 200 dume hankali zai ta kira mutum haka ne ana samun hoton baba ka za a yi bane ba shi da Allah mi kamar mana yalla bai naji ba daɗi sosai akan abin da ka faɗa jiya kuma na duduba hoton ta ko ina ban samu ba za ka tsaya gaba na kada kai mana maganar banzan iye ce mu daga నా ఆలోచనలోకొచ్చి నువ్వేం చేస్తున్నావే నేనే మాట్లాడాలన్నా నన్నడిగి కదిలే పెదవే నా అనుమతి లేకుండానే నీ పలుకే పలికిందే ఏమిటే ఈ వైఖరి ఊరికే ఉంచవుగా మరి అయ్యా నేనే ఓ మాదిరి అడిగొచ్చే గులాబీలాగా వెలుగిచ్చే మతాబులాగా కలపిచ్చే కలాపిలాగా నచ్చావులే భలేగా అడిగొచ్చే గులాబీలాగా వెలుగిచ్చే మతాబులాగా కలపిచ్చే కలాపిలాగా నచ్చావులే భలేగా ఎవరే నేనే యాగ kuma నన్నే లాగేసి lalle ma annan వేసే క్షణంలో నన్నే చదివేస్తున్నా shi zaba abokin rayuwa fa gagarumin al'amari ne kuma sai amma minti ɗaya domin yankewa In ka mun zan ƙara baka wani minti ɗaya. kike so na ce Faɗa abu mai jan hankali. idan har kika aure ni to rayuwarki za ta yi matakar bunƙasa a cognizant nake aiki rayuwar mu za ta yi sama Bar wannan shirmen banza abu mai jan hankali zaka faɗa mu. madam ni da ke ba mu dace ba ki zaɓi wani kawai నీ కోసం వెతుకుతూ ఉంటే నే మాయం అవుతున్నానే నన్ను నాతో మళ్ళీ మళ్ళీ కొత్తగా వెతికిస్తావే బదులిమ్మని ప్రశ్నిస్తావే నన్ను పరుగులు పెట్టిస్తావే నేనెచ్చిన బదులుని మళ్ళీ ప్రశ్నగా మారుస్తావే పిల్లో నీతో కష్టమే బళ్ళో గుళ్ళో చెప్పని పాఠమే నన్ను అడుగుతూ ఉంటే ఏం న్యాయమే ఎవరే నువ్వే ఏం చేసినావే ఎటుగా నన్నే లాగేసినావే చుట్టికే వేసే క్షణంలో నన్నే చదివేస్తున్నావే ఎదురై వచ్చి ఆపేసి నువ్వే ఎదురే ముందో దాచేసినావే రెప్పల దుప్పటి లోపల గుప్పెడు ఊహలు నింపావే కుదురే కదిపేస్తావులే నిదురే నిలిపేస్తావులే కదిలే లేని వలలు వేస్తావులే ఎప్పుడు వెళ్ళే దారినే అప్పుడే మార్చేస్తావులే నా తీరం మరిచి నేను నడిచానులే అడిగొచ్చే గులాబీలాగా వెలుగిచ్చే మతాబులాగా కలపిచ్చే కలాపిలాగా నచ్చావులే భలేగా అడిగొచ్చే గులాబీలాగా వెలుగిచ్చే మతాబులాగా కలపిచ్చే కలాపిలాగా నచ్చావులే భలేగా daga firgicin shigowar waya sai yanzu mun koma Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Anas Tijjani Abdullahi wanda aka sani da Anas Coach bakin bata. A sako ne zan tura shi zuwa ga masana a gare ni a Najeriya baki. Ya
kuma yadda muka saba gabatar muku da fastocin mu a kodayaushe to yau ma ga wub season 4 ta fito muna kokarin gabatar ita a gare ku saboda haka a je a nemi wannan fasta a duk inda aka saba neman fastocin nan a Najeriya ko kuma a garin ku ko a kasuwannin ku domin a zauna lafiya a ci gaba da kwanciyar hankali da kasuwanci mai lumana ba ma buƙatar tashin hankali ko rigima tsakanin mu da ku duk wanda ya zo ce ya kama ku akan fasta wub ba wa'annan dakarun ba ko mu ce ba wa'annan mutanen ba to ya zo da wani abu sai ku cinta lambobi domin ku sanar da mu shi daga ina yake waye shi wannan fastoci za ku same su a ko'ina a sassan kasuwanninmu daban-daban na jihar Kano a kasuwar bata za ku nemi sani samari za ku nemi masu doka za ku sami Ibrahim Goro dan Adamu bata Mansur na Tambene ko kai dukkanin ma kasuwanni ku sani muna da wakilanmu ku je kasuwar Singa za ku samu Safa Singa ku je kasuwar Kwari za ku samu Shamsu Kwari ku je kasuwar Yan Kura za ku samu Zaba Yan Kura za ku samu Sagir Yan Kura duk inda ku je mu ambata ba a jihar Kano ku je ku tuntuɓi lambobinmu da muka rufe insha Allah za mu gabatar da kayanmu a gare ku ga cikin unguwanni kuma area limin kewa brigade ku je ku nemi alhanda domin ku nemi wannan fasta a gare mu a cikin gari area daurayi gaida da sauransu za ku nemi Abdul Oshiya ko ku nemi a insha Allah wannan fastoci za mu shiga da su lungu da sako kakkace sai an kawo maka wannan fasta za ka je gaskiya a'a ka je duk inda ka saba neman fasta ko cikin kasuwanni maka ambata ko wani ejen naku da kasancewa yana harkar fasta ka sa ya nemo maka dan mallaki wannan fasta domin ka zauna lafiya a kamar yadda muke faɗa muku koyaushe da kasuwanci muke ba tashin hankali ba ba da buƙatar faɗa dukkanin da muka wannan gari muka faɗa idan kun je ku samu ba ga lambobi nan ku tuna zuwa kasuwan bai shakundin dukkanin su za su iya neman bilan mu assalamu alaikum sunana kan jimmai professor mai neman wannan fasa kasuwa ta kokoron bai yakan garziya wurin Suleiman ko kuma Abba dan Ujili da fatan in kunne ya ji jiki ya tsira Allah ya ba mu sa'a Abdullahi domin sa shi wannan fasta a gare shi Abu Yoka a zauna lafiya Abu Yoka Allah ya ba mu wani kai ya ne bako ne bako daga ina daga Fassarar garin wuta da injin fitila Fassarar in dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan to ka san da biyu ya zo wannan tagoman kayi na ɗaya kayi na biyu kayi na fito in kai na hudun Allah da ya auna kawai da ya kore ka Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's identity time, nobody can challenge this. Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity. Tafiyar wani tashin rushewar wani dakawar wani ci. 1977 alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. To, aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake sane mu na wuta. Sai ni alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki. The reason why we are here. Hello, MTN and Group. Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan watakil babban tana gab da zuwa. Wani baba. Baba. Ai ne haka? Ni ne. Kai da ya mu da kuɗi. Dole kai ne babba. Kai ne babba. Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita. Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan koma makaranta. Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken kwana da wuni. Daga ina? Na raka wani aljani kai nika ne bangon duniya. To. Kwana da wuni. Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi. Kwana da wuni. Tashi zaki ki bada guri. Zaki gurin gurin. Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taba shi. Kwana da wuni. Tsubba cikin mugun makirci. Ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yara wani ya fi shi iyawa. Kwana da wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment. Ina kuma za ka da jaka? Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya ga wasu kuɗi zai bani maƙudai
zakka ce ya fitar. Ka taba ganin mutum ya yi mafarki a zahiri ya tashi ya karɓi abin? Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri laure. Yo in dai haka ne kwa kauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a tallauce to shi ya jawo. Amma da ni buri boko kenan to wallahi tallahi ba zai yi. Kwana da wuni labari shiryawa Sir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da wuni ba da umarni Ahmad Dore. Ko da tsiya ni na sai yadda zan yi in je in samu abin da nake so. Kwana da wuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Anas Abdullahi wannan aka sani da Anas Coach bakin bata. Sako ne zan tura shi zuwa ga masana a gare ni a Najeriya baki daya. Kuma yadda muka saba gabatar muku da fuskocin mu a kodayaushe, to yau ma ga wubsi da ko ta fito. Muna kokarin gabatar ita a gare ku. Saboda haka a je a nemi wannan fasta a duk inda aka saba neman fuskocin nan a Najeriya ko kuma a garin ku ko a kasuwannin ku domin a zauna lafiya a cigaba da kwanciyar hankali da kasuwanci mai lumana. Ba ma bukatar tashin hankali ko rigima tsakanin mu da duk wanda ya zo ya kama ku akan fuskar ku ba wa'annan dakarun ba ko mu ce ba wa'annan mutanen ba to ya zo da wani abu sai ku cinta lambobi domin ku sanar da mu shi daga ina yake waye shi. Wannan fuskoci za ku same su a ko'ina a sassan kasuwanninmu daban-daban na jihar Kano. A kasuwar Bata za ku nemi Sani Samari, za ku nemi Masu Doka, za ku sami Ibrahim Goro, ɗan Adamu Bata, Mansur Rakan Bene ko kai dukkanin ma kasuwanni da ku sani muna da wakilanmu. Ku je kasuwar Singa za ku samu Safa Singa, ku je kasuwar Kwari za ku samu Shamsu Kwari, ku je kasuwar Yan Kura za ku samu Zaba Yan Kura, za ku samu Sagir Yan Kura. Duk inda ku je mu ambata ba a jihar Kano ku je ku tuntuɓi lambobinmu da muke profi, insha Allah za mu gabatar da kayanmu a gare ku. Ga cikin unguwanni kuma area limin kewa brigade ku je ku nemi alfanda domin ku nemi wannan fasta a gare mu. A cikin gari area dauri gaida da sauransu za ku nemi Abdul Oshiya ko ku nemi a insha Allah wannan fastoci za mu shiga da su lungu da sako. Kakkace sai an kawo maka wannan fasta za ka je ka siya, a'a ka je duk inda ka saba neman fasta ko cikin kasuwanni maka ambata ko wani ejen naku da kasancewa ne haka fasta ka sa ya nemo maka dan mallaki wannan fasta domin ka zauna lafiya. Kamar yadda muke faɗa muku koyaushe da kasuwanci muke ba tashin hankali ba ma da buƙatar faɗa. Dukkanin da muka wannan gari muka faɗa idan kun je ku samu ba ga lambobi nan ku zuwa kasuwan bai shakundin dukkanin su za su iya neman mu. Assalamu alaikum, sunana Kanjin Mai Professor mai neman wannan fasa kasuwar ta kokoron bai yakan garjiya wurin Suleiman ko kuma Abba dan Hujile da fatan in kunne ya ji jiki ya tsira. Allah ya ba mu sa'a. Abdullahi da Musa shi wannan fasta a gare shi. Abu doka a zauna lafiya. Abu doka Allah ya ba mu ba za ka taɓa samuna ba. Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba. Ko da gani sai kai ne ya rage a duniya ba zan taɓa auren ka ba. Kai ƙarya kike yi. Taban ba zai taɓa gushewa ba. Dan da ke cikin ki ɗana ne. Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka bane ba. Akan me zan yarda da ke? Ka yarda da ni. Maƙaryaciya. Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni? Na mutu ne da soyayya da abin da yake cikin cikin ki. Hakan yayi mutu. Mutuwa ce kadai za ta iya raba da ki. Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah. Ni zan raba ki da shi. Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so? Tafi karfin ka wallahi tallahi. Kar ka sake samun magana a cikin baki. To ai sai mu je ko? Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka. Kai haƙuri ka je ka nemi wata mana. To tabbas zaki mutu. Duka ɗauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shiri. Musa a kashe mutum ba abin da za a yi. Wani za a hukunta shi ba. Musa a tada gari ba abin da za a yi. Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya ta idan yana tunanin wai dan sanata ne. Muni abin da ya ɓata bar. Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka fara. Alƙawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta rike amana cikin zuciyarta sai dai irin sun karfin da aka zuciyarta yake kokarin kai ta ga halaka. Duka ɗauka. Munafuka fito ki gani manyan ki ne suka zo. Haka jinin ki hau. Ku zo ku tambaya an ci ta gaya muku. Zan iya badda kai da iyalinka. Ƙarya kake yi. Idan wani abu kuke bukata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai. Lokacin sa ne ya zo didi da ya mutu. Ba ku san wannan abun zai iya taɓa siyasa ta ba. Shut up!
labari da kuma tsarawa Ukasha Ibrahim, mashirin shirin Isa Koti. Ki daina wannan kukan dan Allah mama. Wai menene ke damun ka? Imam zai iya komai. Ba daidai bane wannan abin da kai. Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya? Wanda ya bada umarni yake faruwa Ahmed Abdulkadir dan Jummai Kabuga. Dan Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka. In ya ki karban tayin kuɗi, ai ba zai ki karban tayin mutuwa ba. Wani auren sai mutum ya mutu ake dora. Kuma kana dan musulmi? Duka dauka. Jama'a gani sakarin waka jinjina nake ga masoyana a ko'ina ba za na bar ku ba. Jama'a gashi sakarin waka jinjina yake ga masoyansa a ko'ina ba za ya bar ku ba. Akan ki na zamto zabo, zaban soyayya burget, shi ne dan zabo burget, haba yar baby burget, akan ki ya zamto zabo, zaban soyayya burget. Suna na sakarin waka. To jama'a, ina nan insha Allah zan saka muku bidiyo na mai suna Burget da kuma Burget, kuma na san Allah da mutane da masu wasu sun san waka Burget din nan suna yi ma. Kuma ina nan da muku godiya ta da bibiya ta da kuke yi. Thank you easy ba za moza ingila. Kuma na ji an ce wasu suna ta neman lamba ta ba za samu. To duk mai neman lamba ta ya neme ni a wannan lamba har ku manta. Kuma insha Allah rabbi akwai ta ayo biyu anti na uku da na hudu shi ma wanda zan tafi nan gaba a channel dina. Na gode. I need you anti. Kaga nai na ce na biyu. I love you zagarai wa garkije anti mai kyau da asali ga ilimi kuce anti na tayo shirin makaranta za ku ce anti zan bi ki ko ina yarda mu ce da ke anti